gaskiya ta fito fili. Ƙasar Faransa ta amince cewa akwai sojojinta a ƙasar Benin a hukumance. Shin wannan za mu iya cewa maganar da mai girma janar Abdulrahman Chani ya sha bayyanawa ta ƙara fitowa a fili? Abin da yanzu shirin nama zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan ranar Lahadi, wadda ta yi daidai 12 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan sanarwar da aka fito wadda ke nuni da cewa akwai sojojin Faransa a ƙasar Benin a hukumance. A wani sabon rahoto da jaridar Monde ta fitar, ta bayyana cewa akwai sojojin Faransa a cikin ƙasar Benin a arewacin ƙasar. A hukumance dai, gwamnatin Faransa ta ce tana da masu horar da sojoji ne kawai a arewacin Benin, yankin da ke fama da hare-haren 'yan ta'adda. Wannan yanki dai yana tsakanin ƙasar Niger, ko kuma ce iyaka da Niger da kuma iyaka da ƙasar Burkina Faso. Sai dai rahoton Le Monde ya bayyana cewa bisa ga majiyoyi daban-daban akwai wasu daga cikin sojojin musamman na Faransa, wato France Civilises, da ke shiga kai tsaye cikin aikin yaƙi tare da sojojin Benin, a cewar wannan sanarwa kenan. A cewar majiyoyi, wannan na nuna da cewa zargin da ƙasar Niger ta jima tana yi ya tabbata kenan, saboda wannan bayani na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Niger ta daɗe tana zargin cewa akwai sojojin Faransa da ke aiki cikin Benin. Zargin da Benin da Faransa suka sha musantawa a baya. Idan dai ba ku manta ba, mai girma janar Abdulrahman Chani, shugaban ƙasar Niger, lokaci zuwa lokaci yakan bayyana cewa akwai sojojin Faransa a cikin Benin. Sai dai wannan ƙasashe guda biyu suka musanta, gami da wasu ma 'yan amshin shatansu sukan ce a'a, babu sojoji, kawai dai wannan magana sai su nuna cewa ba su yarda da ita ba. Idan dai kuma ba ku manta ba hallau, wannan zargin shi ne yasa an ka jinkirta buɗe boda tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Niger. To yanzu dai gashi nan ta fito fili. Sai dai yanzu daga baya an fara amincewa a hukumance cewa akwai wasu sojojin Faransa a ƙasar, ko da yake an ce aikin horarwa ne kawai suke yi, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wannan lamari dai na iya ƙara dagula al'amura tsakanin ƙasashen yankin, musamman Niger da Benin, haɗi da ma ƙasar Faransa ita kanta. Yanzu dai tambayar da take tasowa ita ce, shi me yasa ake ɓoye wannan bayani tun farko, ko kuma ce tun a baya? Kuma shin wannan haɗin gwiwa na soja zai iya cewa, ko kuma mu ce na sojojin nan zai iya cewa gaskiyar da shugaban ƙasar Niger ta ƙara fitowa fili a yanzu? Yanzu dai al'amura na ci gaba da bayyana sannu a hankali, kuma wannan batu na iya zama babban abin tattaunawa a siyasance da tsaro a yankin Afirka, musamman ƙasashenmu na IAS. Shin ya kuke ganin wannan bayani? Wane mataki kuke ganin ya kamata shugabanninmu su ƙara ɗauka? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar. Amma kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan cire littafin mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan lakin, sannan ku danna subscrabe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana partage. Mun gode. Assalamu